Wannan dai shi ne Adamu Abdulra'uf, ɗan kimanin shekara 20 wanda ke zama a ƙaramar hukumar Jama'are ta jihar Bauchi, wanda ake zargi sun haɗa baki da abokinsa sun yanke al'aurar wata yarinya 'yar shekara 6. Daga farko ya zo ya same ni ran tafi gareji, shi Abdulkadir Wada. Ya zo ya same ni yake tambaya ta, yake ce min akwai wani malamin shi ya mai wani dube shi da IB. Zai musu kuɗi amma dole sun kawo mafitsarin mace. To shi ne ce mai to ni babu ruwana, sai tafi gareji in samu wani aboki ana ce mai Musa. In faɗa mai, sai ce mun kan ne da ne na biye su babu ruwana. Sai dawo in faɗa mai sai ni babu ruwana kai. To still washe gari ya ƙara samu na ya ce min to shi kenan tunda ni ina yawan tafiye-tafiye zai taimake ni ya bani wani magani. Sai bani wani abu a ɗaura a tsumma. Ya ce min gashi tafi. Sai muka tafi da shi gidanmu akan damu ci abinci ba a gama abincin ba, muka tafi angon Lagos. Daga Lagos ne muna cikin tafiya ta wajejen hanyar Kwata. Sai ga wasu yara guda biyu. Ya tsaye da su ya ce ke zan aike gidan gida mata. Zan aike gidan gida. Sai ta ce a aikan ma kai. Sai ya ce to ya karmarin ta gwada ya ce shiga nan gidan ki kira mun Maryam. Ta shiga aka ce babu Maryam. Sai ta ce zo akwai wani tsumma a hannun shi kawai ya sa mata a fuska ta faɗi. Sai aka shiga da ita kango, wani kango ba gama shi ba. Ni da shi ne amma shi ya ɗauki ta. Sai muka shiga. Sai wani almajiri ya zo ya yanka fuskal ɗinta, sai wani almajiri ya leko mu. Sai muka gudu. Muka tafi. Ya yanka fuskal ɗinta. Sai wani almajiri ya leko mu. Shi ne muka gudu. To daga baya sai ƙara dawa ni da ungun na shiga wani gida ne. To ashe nan ne gidan malamin. Sai ƙara dawa. Ya yanke abu. Akwai wata yar uwata mai suna Hafsatu Wada. To ita ne ta garzaya ta zo ofishin 'yan sanda ta kai mana korafin akan cewa ta ga yar uwarta da jini dai a gabanta. To 'yan sanda ba mai kasa a gwiwa ba, muka garzaya zuwa wajen. Daga can muka ɗauki ita yarinyan muka kai ta asibiti. So a can dai asibiti likita sai ya ba mu confirmation akan cewa yarinyan nan fa kamar a waɗansu part na gabanta an yanke su, kamar yadda shi wannan suspect da muka kama Adamu Abdulra'uf ya faɗa shi da kansa. To daga can kuma aka yi transferring case din saboda ba za su iya ba, shi tunda likitan ba zai iya ba, aka tura su University Teaching Hospital na garin Kano. Mu kuma 'yan sanda ba mu yi ƙasa a gwiwa ba, muka tara mutanen mu muka fita farautar neman su. So a cikin dai haka Allah ya ba mu sa'a muka kama guda ɗaya daga cikinsu wanda suka tafka wannan ta'asa, muka bincike shi kuma muka interrogating din shi. So lokacin da ake interrogating dinsa ya yi confessing duk abubuwan da suka faru, akan cewa da shi da wani mai suna Abdulkadir Wada Haladu shine suka haɗa kai suka yi ma yaran wayo, suka sa su cikin wani kango. Daga can dai suka yanke mata gabanta.